Sunana Shafi Lawali daga ofishin kare haƙƙin adam kungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. A ranar Litinin ne 23 ga watan tara shekara ta 2024 inda mai girma DPO Central Police Station na jihar Zamfara wato DPO Muhammad Abubakar ya kawo ziyara ta musamman a ofishin kare haƙƙin adam kungiya mai zaman kanta ta ƙasar reshen jihar Zamfara wacce take a nan Kambari Plaza a Dole cikin garin Musa. Mai girma DPO ya zo ya kawo wannan ziyara ta musamman a wannan ofishi na kare haƙƙin adam kungiya mai zaman kanta ta ƙasar reshen jihar Zamfara. Inda kuma ya yi bayani masu jan hankula tare da ba da shawarwari bayan fatan alheri. Daga ƙarshe kuma DPO ya ma wannan kungiya fatan alheri tare da albishir da cewa duk wata gudunmawa da take bukata za ya bata insha Allah. Ga cikakken bayani daga mai girma DPO. Mai girma Chairman Human Rights, Secretary, sauran personnel, my colleagues, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau din nan ya kasance rana ne wanda na sa musamman don na kawo ziyara a nan ofis ɗin. Na kira ciyaman ranar Juma'a na fara masa intention dina na zuwa yau karfe 11. To ya hakuri saboda yadda na zo na samu ofis ɗin akwai schedules da yawa, amma cikin haka da yadda ɗan yi skipping saboda na alkawari zan zo. So da fatan za mu hakuri a yafe mun na ci karfe 11 na zo 12. Da farko yana nuna mai farin ciki na da ganin yadda gaba daya personnel na human rights suka zama masu haƙuri don jiran zuwan, suka ajiye duka schedules nasu da za su yi personal da official duka saboda wannan courtesy visit ne. To alhamdulillah na yi farin ciki da na gan kuwa haka gaba daya. Yau na ga full house, ban taba sanin nan ne office din ba sai ranar Friday mun je mun gwamnan house muna dawa sai aka nuna mun ga office din. To a wannan Friday din da muka koma office na ce bari in kira chairman da gaya masa zan so. Na je offices da yawa, na kira taro sau da yawa a office da neman shawara da kuma yadda ya kamata tafiyan police da sauran community zai tafi ba tare da an samu problem ba, ko da akwai problem din da an yi minimize. Farkon zuwa na division din nan wata 4 da ya wuce mun zauna da chairman a office dina ya kai sau duka mun yi magana akan wannan office din. Bayan haka mun kira taro musamman na kowane kungiya mun ba da takarda, kowa ya zo kuma har da wannan kungiyar su. A cikin wanda suka ba da nasu jawabi da matsaloli da yadda za a shiga musu, inda police za su shigo su taimaka a ciki, mun yi jawabi as human rights. Wannan ya zo, I could not call his name upright, but I witnessed shi ya ba da almost second to the last jawabin shi a takarda kafin nan muka je muka yi sallah azhar. So duka gaba ɗaya mun tara jawabin kowa da kowane kungiya duka kuma a kai muke aiki. Kungiyar lauyoyi, human rights, kotu duka mun kai musu ziyara. End drugs, grand kadi, magistrate, higher court, har da sarki duka mun je mun yi ziyara kuma mun gaya musu yadda muke so a taimaka mana muna tafiyar da ayyukan. Quite obvious, al'amura sun canja daga wata 4 zuwa yanzu a santarar gaba daya. Crime rate ya ragu, sannan akwai enlightenment saboda taimakon Allah da taimakon ku
da kuma yadda muke shiga cikin al'amura duka gaba daya. Akwai crime rate ya sauka by statistics namu da muke going through, yawan sare-sare, satan waya openly, da robbery tsallaka cikin gidajen mutane, satan ragon layya da sauransu duka gaba daya mun yi noticing a wannan sallan babu abu ya ragu sosai. Yawan mutuwan aure, molestation, raping, homosexual duka gaba daya has reduced. To wannan abu ya nuna mana akwai good working relationship da mu da ku gaba daya. Sannan going by jawabin da kuka yi mana, sannan kuma muka dauka muka yi amfani da shi, muna samun breakthrough wanda alhamdulillah ya zama daya daga cikin roadmap namu ko compass namu da muke bi. A cikin personnel na human rights ina ga kaman duka almost duk faces da nake gani ina ganin su a office dina, kuma suna zuwa with different kind of cases, different kind of complaint, sannan duk muna putting heads muna solving abun together. Kowane case aka yi referring zuwa central muna putting head together mu ga yadda za mu yi profiling best solution. Wanda ya zama sai hisba ya shiga muna zama da hisba da human right tare a solving issue din. Wanda ya zama za mu kai kotu muna kaiwa direct. Wanda ya zama lalle sai mun kai CID muna kaiwa. So mu ce duka gaba daya mun zama 100% correct ba, muna tafiya muna making mistakes, muna learning from our mistakes, muna tafiya muna making corrections by our previous mistakes. So we thank God that all our efforts are not in vain. We are making a lot of progresses, we are making a lot of achievements, we are making a lot of milestones. I will appreciate to see that Nakao Ziyara now mun yi celebrating wannan success da muka samu. So on behalf of my police station and personnel, ina cewa junan mu gaba ɗaya congratulations for one milestone da mu. Degree na punishment. Akwai mai punishment da Hausa, punishment. Hukunci. Akwai hukuncin da ya zama less than 6 months, kasa da shekara 6. Akwai hukuncin da ya zama less than 1 year ko from 1 year not above 2 years. Akwai hukuncin da ya zama daga shekara 3 zuwa zama. So akwai misdemeanor da turanci, akwai felony da turanci, sannan akwai less or minor offenses. So minor offenses shine offense din da at least don grudges ne tsakanin makwabci da makwabci ko masu ayyuka ko masu kasuwanni suka dan samu argument akan business environment dinsu. So wannan har ya kawo maybe batanci ko kuma fada a tsakanin su wanda bai kai ga an yi causing grievous hurt ba. So wannan koda kotu ya zo is a minor offense wanda an tafi kotu offense ne shi punishment ɗinsa akwai fine za a ce mutum ya biya kudi a ci taron shi ko kuma a mashi bulala ko ya tafi gidan yari wanda kasa da shekara 6 wata 6. Sannan shekara ɗaya zuwa kasa kuma shine wanda kamar kai causing hurt ka zubar wa mutum jini amma abun bai zama degree din na injury din ba yawa, ko kuma kai wani laifi attempt zaka yunkuri ka daki wani ko kai mashi sata. So duka wannan offenses suna under felony misdemeanor wanda su daga shekara ɗaya zuwa kasa. To major offenses din wanda ya zama felony wanda doka dole za ka tafi daga shekara 3 har life imprisonment rai da rai shine akwai robbery a ciki, akwai rape, akwai homosexual da sauransu. So wannan cases din ba cases ne wanda police zai kashe a office ba case ne wanda human rights za su kashe a office ba, case ne wanda za a kai kotu, case ne wanda mu za mu iya kaiwa CID.
a fatan Allah ya taimake mu aikin mu da muke gaba daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da bayanai da muka samu daga mai girma DPO wanda ya kawo mana ziyara. Despite da cewa mun sani yau ranar aiki ce, amma kuma duka hakan bai hana shi ya yi amfani da wannan dama ba domin ya zo ya kawo mana wannan ziyara kuma da shawarwari masu muhimmanci waɗanda yake muna ganin ya gama mana komi. Don duk wanda ya baka shawara ga rayuwa to ya baka komi ne. So mun ji daɗin waɗannan shawarwari da kuma wasu observation da kuma ya gani waɗanda dama people's are judges, waɗanda yake akwai abin da kai kana yi kuma bakin gaske haka yi baka sani ba, amma from can gefe wani ma zai ji ko kuma ya yi misleading da abin, amma in da haka ji kuma ka tunkari wanda matsalar shawa to shine dama balancing na gaskiya da gaskiya. To muna godiya sosai. Allah shi yi jagora ga mai girma DPO da kuma lieutenant nashi. Allah shi ƙara ɗaukaka ga central office da aza headquarter na police. Allah shi mana jagora, Allah shi ci gaba da ɗaukaka. Ko mun ji daɗi dangane da mutum bayanin da ya faɗi from our last meeting da aka riga aka yi, ya ce lallai shawarwari da aka bayar suna daga cikin abubuwan da yasa an ga cewa an samu sauki na crime da suka rating da, amma yanzu an samu sauki. To dama duka mai shawara sai dai a ji sirrin shi, amma sai ya samu fita. Duk wanda zai nemi shawara ko aka nemi shi da shawara kuma ya aiki da ita, to insha Allah shi kawo lamarin shi bai ɓaci sai ya ga haske a cikin abin da aka ba shi shawara da kai kuma ya aiki da shi. Mai girma DPO muna baka tabbaci da yaƙini insha Allah shawarwarin da ka riga ka bamu mun yi noticing nasu kuma mun yi atomizing nasu, da yadda Allah za mu zauna amicably mu tabbatar da cewa mun karfafa su ta da insha Allah za mu samu lada kuma za mu samu dorewar zamantakewar mu da kuma mu'amalar mu da sauran mutane insha Allah. Saboda haka zan tsaya a nan, zan gabatar da mai girma coordinator domin ya gabatar da ƙarin bayani, sannan kuma sai Alhaji Aminu ya mana jawabin godiya at last. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko mai girma DPO Central Police Station tare da abokan aiki da kuma abokan aiki na su sakatare da kuma assistant coordinator, ina muku barka da zuwa wannan majalisi. Na farko ba mu taba, ni dai to me ban taba jin daɗi tun da na fara wani jagorancin wannan ofis irin yau. Shekara 14 muna wannan tahiya, ba mu taba ganin haske ba irin wannan rana. Yau a ce mai girma DPO na Central Police Station ya yi tattaki da kai da ya zo wannan ofis, ya kawo mana ziyara kuma ya ba da shawarori kuma ya hango wasu abubuwan da ya kamata ya shinhiɗa musamman su. Allah ya saka mashi da alheri. Kuma abin da ya shafi kes na ƙara ta laifi ma'ana criminal kenan, babu wani kes da wallahi in ya zo ofisin ga in dai ƙara ce ta laifi in na sani zan yadda a yi ta nan zan sa mai da taurin 'yan sanda. Na san duk abin da ya shafi abu na laifi taurin 'yan sanda aka tura shi. So ko da mutane sun taru suna magana, to na son abin ya fara zuwa can, ya zama abin ya ta inda daidaita, ba nan wanga dan kokon ba inda mu aikin musulmi. Matsala ce tsakanin wani da wani da amincin kowa a ce a yi sulhu, amma da abu ya zama na crime zan ce ai maza a tura wurin 'yan sanda. Da wani lokaci suna ganin laifin nan ofis ta kiran ce a tura wurin 'yan sanda, tun daga Central Police Station, hayin dan Hausa da sauran binnin ruwa da state da duka da area command duka mukan ba su aiki. Wani bi mu tura a rubuce, wani mu kuma a gaugauce mu ce a tashi in masu rubutun ba su ce a daidai ta wajen nan. Kana ina godiya bisa ga wannan shawara da aka zo mana da ita. Shawara za ta yi aiki kuma daga yanzu, ba sai an jima ba ko gobe, daga yanzu bayan bakin mu sun wuce tunda duk full house na nan, to za mu zauna insha Allah mu tattauna. Kasancewa ni ina jagorantar jihar Zamfara ne ba cikin garin Gusau ba kawai. Kusan muna da office Gumi, muna da shi Kauran Namoda, muna da shi Tsafe da sauran local government daban-daban wanda yake muna da office kuma suna aiki karkashin mu. So wannan an taimaki jiha ne kuma an taimaki mutanen jiha. Wannan Central Police Station ba ta taimaki garin Gusau ba, ta taimaki jihar Zamfara. Ba ta taimaki ofishin Human Rights, ta taimaki talakawan jihar Zamfara.
saboda wannan ofis muna ba talaka jihar Zamfara gudunmuwa da agaji gurgudun iko kuma a shirye muke ga duk inda an ka samu wata matsala tamu a kira ni kai tsaye a sanar da ni in zo ko a zo a same ni ko yaushe ina shirye da kira duk inda aka kira ni tun daga ofishin 'yan sanda, DSS, civil defense da duk inda aka cewa ta hukunta ya ka ce an samu matsala ta human right to da an kira ni wallahi komai da zan tashi je wajen in ji menene mi ka faruwa don mu tsaya mu taka mu rubuci so insha Allah mai girma DPO za mu kula da hakan kuma za mu kiyaye hakan kuma ina muku fata alheri kuma Allah ya saka muku da alheri bisa ga wannan babban gudunmuwar da kuma kawo mana ita wanda yake duk Zamfara ban taba ganin wani division da aka kawo da wannan gudunmuwa ba a wannan office nan kuma dukkan wani matsayin da ke zama a jihar Zamfara a Najeriya saboda kai dan sanda ne ba na jihar Zamfara ba an ce Nigerian Police Force dan sanda ne na ƙasa gabaki ɗaya to dukkan nasarar da kake nema a ƙasa ubangiji Allah shi baka kuma shi ka nuna muna kai mutum ne mai kishi mai son talaka mai son al'umma saboda ma an ce dan sanda abokin kowa to mutane suna ganin sun nisanta da yan sanda kai ko ka shigo cikin mutanen cikin su ake mu'amala kana so a gudu tsira tare ba zan mance ba zuwan ka a Central Police Station mun kai ma ziyara muna zuwa mun samu kungiyar lauyi kuma ka kawo mun takarda da mu da kungiyar lauyi sauran kungiyoyi an zo an zauna an wayar da hankalin juna to wannan abun da kai ya samu ƙara jin wata soyayya ta Allah tsakaninmu da kai wadda yake za mu ci gaba da biyayya mu juna za mu ci gaba tuntuɓar juna don mu samu nasarar da muke so mu samu a jihar Zamfara da ƙasa gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Of the great Nigerian police officers, great. Of the great Nigerian police officers, Great. I want to say, I want to magana. DPO Mungudi. To, jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Defenders and Advocacy Center na jihar Zamfara. Na farko ina yi ma Allah godiya kuma muna gode ma shi mai girma DPO na Central. Kuma kuma muna gode muku saboda ku ne idon shi, ku ne kunnuwan shi. Saboda haka shi kadai ba zai iya aikin ba sai da ku kuma jawabin da ya yi a nan ya yi trusting dole Allah ya ƙara sa trust ɗin tsakaninku kuma ya ƙara faɗaɗa shi har zuwa gare mu. Sannan da biyu magana ta gaskiya kamar yadda coordinator ya faɗa babu wani in ce ban so in ce dan sanda na fi amfani da dan doka saboda dukan ku ba sanduna kuma dokan nan ita ce sanda, ita ce bindiga, ita ce kowane makami da kake da shi dokan nan ita ce wannan makamin. Na farko ke na biyu akan dan yi wani magana wani lokaci ana cewa dan sanda abokin kowa. Gaskiya na daɗe da goge wannan magana. Dan sanda ba abokin kowa bane. Shi ɗan sanda gatan kowa ne ba aboki ba, shi gata ne. Idan ka ce ɗan sanda abokin kowa, ɗan sanda ba abokin ɓarawo ba. Amma aka koro ɓarawo ina yake zuwa? Wani ɗan sanda yake zuwa saboda me? Saboda shi ne gatan shi. Na sani practice ɗinmu ne a nan office ɗin da can duk da dai mun daina, amma da can practice ɗinmu ne a nan office ɗin. Idan coordinator ya aike ni zuwa bungudu ko ya aike ni zuwa tsafe ko shinkafi, ina sanar da DP wanda yake Central cewa rana kaza zan tafi shinkafi aiki, menene situation ne. Zai ce ka tafi, as far as the report da nake da shi yanzu kana iya tafiya, kuma sai in tafi. Kuma in na je can shinkafi ko bungudu ba na zuwa wurin aikin sai na je wajen police inda yake in charge na wannan wuri, sai na gabatar da kaina gashi ga abin da ya kawo ni. Dalilin yin haka shine idan na je yin aiki na samu sabani a can ina zani, to na shigo territory ɗinka ban zo na gabatar da kaina ba, kawai na je na yi gaban kaina, matsala ta faru a can na rugo na da wajen ka za ka yi. Allah akwai wayewa a cikin wannan.
babu wayewa. So za mu dawo da wannan practice din Allah sai da nan office ba don wani abu ba, saboda yana daga cikin tuntuban juna, yana daga cikin wayar ma juna kai. Da can ana rigima tsakanin human right da police da waye da kaza, kullum ana cikin abun nan, amma da muka zo sai muka kankare wannan magana. Ta yaya za a yi kai dan human right kai aiki ba police? Ta yaya zai iya yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka first step ɗinmu shine Nigerian Police Force. Na faɗi wannan conferences da yawa a cikin Najeriya. First step ɗinmu Nigerian Police. Su kuma Nigerian Police first step ɗinsu ne bincike ne suke yi, ba yanka mutane suke ba wani abu ba. Akwai taron da muka je muka wayar da mutane kai, mutane suna complain cewa ana kulle mutane. Okay fine. Amma ka tambaye mutane me yasa ake kulle mutane, ba su sani ba. Idan aka kulle ka an taimake ka ne, kuma an taimaki wanda kuke rigima tare da shi. Bai ganka ba balle ya rama, ya saba wa doka. Kai kuma ba a barka ba balle a ji maka. So an yi abu daidai. So these are the issues. To irin wayannan abubuwan sai suka samu kace kai ba maganar confrontation. Magana ne ta mu zauna mu yi aiki tare, saboda duk aikin nan da muke so mu yi da wanda 'yan sanda suke da kuwa don me ake yi, duka don community din. Idan aka samu tsaftataccen community, dukkan mu za mu wala, dukkan mu za mu samu sauƙin rayuwa. Yau me muke ciki a cikin jihar Zamfara? Matsalar nan har ta kai ta kawo ta ci daji. Yau gaba ɗaya ba wanda yake ganin girman kowa. Mutane ba su ganin girman gwamna, wanda ya zagi gwamna, wanda ya zagi shugaban kasa, wanda ya zagi kwamishinan 'yan sanda, wanda ya zagi haka ake ta yi. Har malamai sun shigo su ma zagin su ake. Da suna ganin cewa other constituted authority ba sa yin aiki zai, to su ma yanzu zagin su ake. Sarakuna zagin su ake. Duka mun rude. To me ya kamata mu? Dole mu dawo da hankalin mu guda, kamar yadda rigima biyu ya magana. An samu divided house, shi yasa ake samu wannan matsaloli. To saboda haka dole za mu dawo. Sannan na biyu abin da nake so yi magana shine, wallahi ba za mu taɓa succeeding ba. Na farko mu kanmu nan human right da muke da'awar kare haƙƙin mutane, mun san akwai functional mistakes, akwai kurakuran da a cikin aiki kake yin su. Kuma idan ka yi wannan kuskuren, shi wanda ka yi ma kuskuren perhaps maybe shi ne complainant ɗin ba, kuma ka yi wannan kuskuren, wallahi will hold you responsible, kai zai makale ma. To sai muka lura the same thing haka 'yan sanda, duk abin da ya taso wurin su aka yi, amma kuma in suka samu functional mistake sai ya zama talk of the day a jaridu, a ina a yi ta maganganu na batanci ba gaira ba da daidai. Haka alkalai ba su tsira ba. Saboda haka wannan functional abubuwa guda uku matsala ne dukkanmu da mu da ku aiki da mutane. Ba kasafai mutane suke gane kokarinmu ba, kullum abin da suke duba kurakurenmu. To yau idan 'yan sanda suka kuskuren wanda yake da'awar kare haƙƙin ɗan adam, to su kira shi a zo a zauna a yi magana, shi ne mafita. Haka mu ma idan muka ga kurakurai ba surutu ba ne, a'a, cewa idan na shiga station magana ta gaskiya ba na zuwa wajen na girma DPO, ba na zuwa kai sai. In har na je wajen shi to gaisuwa ce, ya mu gaisa shi kenan. Ga waɗannan da kan biya mai witness, duk matsalar da ta faru in na je, in coordinator tura ni, in ta wani ne, in wani wuri ne daban, in na je ina farawa from the grassroots, daga inda abun ya doka ta ce a fara daga wurin da ke fara. Saboda mafi yawanci mutane da yawa suka rena ƙananan officers, sai su je kawai su fara daga sama. Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam human right da ke garin Gusau na yar dole akan bari plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku jibi.